Aƙalla mutane 30 ne ake fargaban sun mutu a wani harin ta'addanci da 'yan bindiga suka ƙaddamar a wani ƙauye da ke jihar Niger. Wata kotun musulunci a Kano ta ƙi ba da belin malamin addinin Islaman nan, Sheikh Abdul Nasir Kabara. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umar Zulum, ya bayyana cewa siyasa da aka sanya wajen ɗaukar jami'an tsaro a ƙasar ita ke ƙara dakula al'amura. A ƙasashen ƙetare kuma, fursunoni 116 sun mutu a wata tarzoma da ta ɓarke a gidan yarin a ƙasar Ecuador. To jama'a ga labaran duniya mai karantawa Yazid Aliyu daga nan Barewa Rediyo. Sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu yayin wani mummunan harin ta'addanci da 'yan bindiga suka kaddama a wasu ƙauyuka da ke garin Sarkin Fawa, shalkwatan ƙaramar hukumar Munya a jihar Niger. Sakataren gwamnatin Niger, Ahmad Matani, shi ne ya tabbatar da hakan a wata tattaunawa da kafar talabijin yau Alhamis. Ya bayyana cewa maharin sun soma ne da shiga ƙauyen Kaciwe. Daga bisani suka bazu zuwa ƙauyukan makwabta a yankin. Shaidun gani da ido sun ce 'yan ta'addan ne sun shigo ƙauyen ne haya akan babura suna harbi kan mai uwa da wabi, inda suka ji wa mutane da dama rauni. Ahmad Matan ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an yaƙi 'yan bindigan tare da dawo da zaman lafiya a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankulan. A nashi bangaren kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Monday Kurias shi ma ya ce tuni an kaddamar da bincike kan harin da zimmar zakulo maharan domin su fuskanci hukunci. Ya ce an jibge jami'an tsaro a yankunan da abin ya faru domin tabbatar da al'amuran sun koma daidai. Babbar kotun musulunci ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ki amincewa da bayar da belin malamin addinin nan Sheikh Abdul Nasir Kabara. Cikin wani zama da aka yi a ranar Alhamis, alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ne ya ƙi amincewa da buƙatar da barista Umar Muhammad, wanda shine ke jagorantar lauyoyin Abdul ya gabatar. Gabanin fara shari'ar, lauyoyin Abdul sun buƙaci da a basu kwafin shari'ar tare da kira da masu ƙara da su gabatar da shaidunsu a zama na gaba domin a fara sauraro. Alƙali ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Oktoba mai kamawa. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa Tony Ojukwu ya shawarci gwamnatin Najeriya kan kare makarantun daga hare-haren 'yan bindiga. Ya yi wannan kira ne a ranar Laraba a Abuja a wani taron ƙasa da ƙasa na 4 domin tabbatar da tsaron makarantu a ƙasar. Ya ce hare-haren kan makarantun da musamman kisa da sace ɗalibai zai haifar da mummunan tasiri ga lamuran karatu a ƙasar. Ya ce za a yi irin wannan taron a karon farko a Najeriya, wanda zai mayar da hankalin kan matsalar tsaro da yadda ta shafi ilimi a kuma tattauna kan hanyoyin tsaro da za a iya inganta ilimi a Najeriya ga yara masu tasowa. Tunan kuma hukumar da ke lura da harkokin sadarwa a Najeriya NCC ta shawarci masu alaƙa da harkokin sadarwa su haɗa layukan wayarsu da lambarsu ta katin ɗan ƙasa nan da ranar 31 ga watan Oktoba, wanda shine wa'adin da aka sanya zai cika. Hukumar ta kuma ce nan ba da jimawa ba za a fara hana waɗanda ba su da lambar. Hukumar ta ce nan ba da jimawa ba za a fara hana wanda ba su da lambar NIM damar samun wasu abubuwa na gwamnati ciki har da lasisin tuki da kuma fasfot. Da yake bayani cikin wani shiri na kai tsaye, daraktan kula da harkokin jama'ar Dr. Ikechukwu Adinde ya shawarci mutane da su yi amfani da waɗannan damar ta ƙara lokacin rijistan da aka yi zuwa ranar 31 ga watan Oktoba domin haɗa lambannin da layukan wayansu. To jama'a, kada ku sha'afa kuna sauraron labaran duniya ne daga nan Barewa Rediyo, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kafan intanet da ma kuma manhajan TuneIn. Za ku iya sauke manhajanmu a kan rumbun Play Store da ma ziyartar shahinmu na dandalin sada zumunta da musayar ra'ayi na Facebook akan Barewa Rediyo. To a jihar Borno, gwamnan jihar Borno da ke arewacin Najeriya, Babagana Umar Zulum, ya yi zargin cewa siyasa da aka sanya wajen ɗaukar jami'an tsaro a ƙasar ita ke ƙara daƙula al'amura. Zulum ya bayyana hakan a ranar Laraba lokacin da yake gabatar da wata maƙala Kuru da ke jihar Plateau. Ya ce babban matsalar yadda ake ɗaukar aikin ne,
Gwamnan ya yi zargin cewa mafi yawan waɗanda ake ɗaukar aiki a rundunar sojojin Najeriya da ta 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro masu neman aikin ne kawai don ba su da abin yi, babu kishi da sha'awar aikin a zukatansu. Zulum ya ƙara da cewa matuƙar ba a yi abin da ya dace ba, babu abin da zai tafi daidai. To a ƙasashen ƙetare kuma, shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya mai da goron gayyatar da Amurka ta bashi na tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, inda ya ce tana son nuna ɗagawa da mamaya kamar yadda ta saba. Sai dai Mr. Kim ya amince su ci gaba da tattaunawa da makwabciyarsa Koriya ta Kudu a farkon mako mai zuwa, a matsayin mataki na farko na sasanta dangantakar tsakaninsu. Ya shaida wa majalisar ministocinsa cewa gwamnatin shugaba Biden na matsawa ƙasarsa kamar yadda gwamnatin shugaba Donald Trump ta yi a lokacin nata mulkin. A ƙarshe, Kim ya ce Koriya ta Arewa na buƙatar ƙera makamai masu ƙarfin gaske domin maganin ƙasashen da ke son yin katsalanda a harkokinta. Nan ma a ƙasashen ƙetaren, shugaban Ecuador Guillermo Lasso ya tabbatar da mutuwan fursunoni 116 a tanzomar da ta ɓarke a gidan yarin da ke birnin Guayaquil da ke gabar tekun a ƙasar. An yankewa da dama daga cikin fursunonin ko dai hannu ko ƙafafu a tarzoman mafi muni da aka taɓa yi a wani gidan kaso da ke ƙasar, kuma an yi amfani ne da bindiga da adduna da gurneti da aka hada a gidan da sauran muggan makamai a lokacin yamutsin. Tuni shugaba Lasso ya ayyana dokar ta ɓaci a birnin. Ya ƙara da shan alwashin ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da hakan ba ta sake faruwa ba, da zuba miliyoyin daloli domin inganta rayuwa a gidan kason. Da wannan na daga cikin dalilin da ake yawan samun tashin hankali tsakanin fursunoni, lamarin da ke kaiwa ga hasarar rayuka. To duka ƙarshen labaran duniyan kenan, amma kafin kau ga bitan muhimman kanun. Aƙalla mutane 30 ne ake fargaban sun mutu a wani harin ta'addanci da 'yan bindiga suka ƙaddamar a wani ƙauye da ke jihar Niger. Wata kotun musulunci a Kano ta ƙi ba da belin malamin addinin Islaman nan, Sheikh Abdul Nasir Kabara. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa siyasa da aka sanya wajen ɗaukar jami'an tsaro a ƙasar ita ke ƙara dakula al'amura. A ƙasashen ƙetare kuma, fursunoni 116 sun mutu a wata tarzoma da ta ɓarke a gidan yarin a ƙasar Ecuador. Yanzu kan a madadin Barewa rediyo da ta sa wurin kawo muku wannan cikakkun kuma tabbatun labaran duniya, sai ni Yazid Aliyu da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.